manzon Allah. Assalamu alaika ababa da mata zahara, shi Allah ya fara halitta mai zuciya fara, mai bayar ido fara, mai farare na haƙora, farin ya zarce kankara, mai gashi sirara, mai dama ma kaurara, bai zara kuma bai kira. Assalamu alaika ya baban su maturo, uban gidan Jibrilu, gatan Isra'ilu, mafakar Azra'ilu, ya kage ka Jamilu, ya fitar da kai a Rasulu, ya wanzar da kai kama. Assalamu alaika Assalamu alaika ya baban surkayya, ya sayyidul duniya, mai ganin gaban sa baya, mai fanni da shirya, mai tutar shirya, sarki ba mai nauyiya. Assalamu alaika ya sayyidul duniya, annabi zahiri alhadi albani, mai liwa'il hamdi, mai kadimi babban kunni. Assalamu alaika kakkan Abdullahi, baban Abdullahi, kakan Abdullahi, dan Abdullahi, jikan Abdullahi, Muhammadin Rasulullah. Assalamu alaika ya baban su umma, baban Ibrahima, mai cikakkiyar dama a duniya da kiyama, rana ta kiyama kowa sai ya mutu. Madalla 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 mun gode, kai kadai kowa ya rabu duniya ban baiwa. Annabawa daban-daban sun zo suna cewa a sani fadawa ne su mai da suna zawa. Allah bai taba saba, annabawan suna faɗi ne ba za su kariya ba, suna cewa a sani shugaban bai bayyana ba, yana nan yana tafi ba su san yaushe ne ba, ba su ne sarakan ba, bisa gaban ka da kasu Allah bai ba shi ke ba. Kai kaɗai ya ware sarki ba za ka ba daidai ba, karɓi duk abin da ka karɓa, abin Allah ya karɓa, Allah ba zai canza ba. Lafiya na gaskan gaske kai kaɗai nake yi matake, kai ne sarki tun farko a ƙarshe ba a sake, kai ɗaya ne ba ka da na biyu, kai ne kaɗai na gaske. Wane ne ko mene ne sarki ba kai ya rabu, wane ne ko mene ne sarki ba kai ya rabu ba. Anada ne ko anna yanzu ba ba don ci muka ba ba, mutane ko aljanu ban ware mala'iku ba, waye bai duka ma ba. Annabin gaba ɗaya sarki kai nake ma banyoci, wanda ya yi shankar matsayinka ya fi kowa ga ranci, kallo ma sai a yi alama ban adewa da bada ka sa Allah a gaba. Bismillahi ar-rahmanir-rahim, sarkin da ya yi mu in ya kira sai mun ji, wani aiki ne zan sake yi ko bayi ba su gane ayya. Malikun da maliki ka ƙara tsira da aminci da albarka ga wanda ya rushe kafurci, nagartacce wanda ya zo da musulunci na masa ba za a sake ba. Mutum ne shi amma ba kamar kowa ba, ko na sama sun gane ko su ma ba su gane ba. Mutum ne shi amma ba kamar kowa ba, musulmai sun gane ko su ma ba su gane ba. Ko bayi sun gane ko bayi su gane ba. Ya Rasulallah ina son ka, ina so ka sani, Allah da kai na so ma yabona ga sayyidul kauni. Allah ka ƙara tsira da albarka ga sayyidul kauni. Manzan Allah mawaƙanka duka sun fi ni, sun samu shiga gidanka manzan Allah ni kwa sun banni, gani na zo ni ba ka karɓe ni, an ban kai matsayin shiga gidanka ba ya sayyidul kauni.
gani na zo ko a zauren ka ne ni ma ka bar ni buri na ɗaya manzan Allah ka juyo ka dube ni ko ba kai mana magana ba ya sayyidul kauni ya rahmatul kauni ya wasi'atul kauni lale da maraba zamma mai daraja ɗan masu girma manzan Allah sayyidul kauni lale da maraba zamma mai daraja ɗan masu girma ya sayyidul kauni da suna mai rahama da jinkai mai afuwa mai ba da girma ya sayyidul kauni salli wa sallim mubarakun kalki ala habibi sayyidul umma ya sayyidul kauni ina so mai girma mukamai ya karba aikin ya so mumma ya sayyidul kauni sarki Allah ka shaja dai marna nasu al'ara mana sanna hasken zaɓi asalin komai al'ara mana sanna hasken zaɓi asalin komai da sunan ubangiji mai isar da sako ga masoyi Allahu ka yarje mana ka shigo aikin nan da zabi kalamai can Allah dan annabi jagoran komai Rabbana salatin naka kaiwa madubin ma'aikanka wanda sai sun rabu da shi za su samu girma a wajenka shugaban halittarka wanda haskensa ne asalin komai ya na wucin jamali ya na sucin lusali ya na la'ajin zani annabi Sanje Ubangiji na marashin farko a sanina marashin ƙarshe Allah na taimake muka gyaran sauti taimake mu da taimakonka dukkan lamari mun baka ka yarda mi wa manzanka bai cika da kyawun sauti rabbana ara mana dama rabbana ara mana dama yadda kai wa mai damuma ka amince yi masa hidima Allah don girman zati salati tallan waye ka dinka ga almaki manzan da sansa kake shi ne na la'atin zati assalamu alaika ma'aiki assalamu alaika ma'aiki zuma shi muka zo da aiki karbe muka yi mana tsarki ya na la'atin zati ba ni za ka duba ba ba kalaman za ka kalla ba ba su kai a kalli su ba ka dubi girman fati yabo Allah ne ya yi ma sai muke neman alfarma da ka karbi yabon koma mai daban-daban nan baiwa komai kai Allah ya baiwa annabi kai mana baiwa ka mana baiwa ta yabanka mi yabe mi ta faɗarka har Allah ya shaida da haka shugaba baban Zahra'u dan kai aka raki sama'u aka yi Adam da Hawwa'u da hasken ka annabina aka yi wuta da aljanna
aka yi dare aka yi rana masu gasa kaunar ka muke da gaske. Jamuje sarkin ma'aika na Allah kowa na ƙasanka luwa ilhamadu tana wajenka ya marma dan kai ake kai ne sarki kai ne babada kai ne mai kyan kai ne gunguwa kai ne mai gida ko ina shugaba ni ke na kama marabiya sanda Rabbana kai ne mahalici kai ne wahidan makaɗaici Rabbana ya mince mana mace arzikin radiya marabiya sai kai salati ga manzan Allah mai martaba ma'aikin Allah bawa sarkin bayin Allah adadin halittar da kai a duniya dan Allah ki taimake ki yarda kada ubaitocin da na fita tunda mun samu san ki saida karbe mu karki bar mu mutuya ga wacce Allah yake kishinta ya ba ta matsayi ta ya saida muna da bukata yake ta kamar ki mai alfarma ba mai ganin ki sai mai girma ga bayan ki muna yin hidima ki yarda mu gani ya raniya a nan zan tsaya wani shirafa ka iya ban sai da zahara dan darajar na hudun ulamawa dan matsayin mai tijjaniya idan jiya din dan barhama gausi dan alfarmashi wasu dan tsoho dan sabon gausi mai tsarki ba na fada ba haya wa yake neman ya wadata wannan gidan ba a babu gidan Muhammadin Rasulullahi kowa ka gani mawadaci daga gidan ne su ba da duniya su ba da kiyama iyakacin kyautar mai kyauta a duniya su a kiyaman ma kyauta suke su ba ka nan su ba ka can iyakacin mai yin kyauta yi ma kyauta da abin duniya ko kuɗi mota mata gida su aljanna suke rabawa sai yaya salamu alaikum salamu alaikum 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 shugaba salamu alaikum wasu da wuta take neman kyauta a gare su salamu alaikum alaikum wasu suke kyauta salamu alaikum wasu kyautar aljanna salamu alaikum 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 wasu rabawa salamu alaikum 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 babu rasar da husaini salamu alaikum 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 wa yake neman ya wadata na gidan da ake raba kyauta shi ya sani da yan ko mun ga daga bayuwa daga nade ake rabawa daga mutane sai da kuma bukata ne dan annabi ko ba masu duniya da kiyama la ilaha illallah la ilaha illallah Fatima zariyar ma'aikin Allah Fatima zariyar gidan manzon Allah Fatima zariyar gidan manzon Allah salamu alayki yar sayyidul wara salamu alayki yar sayyidan kubra salamu alayki na Fatima Zahra ku sa gudu ku hada gudu ku ba ku ne annabi Muhammad ku ba da duniya ku ba da kiyama ku ba da rayuwa ku kakkara ku ne a naka ku ne a can haka ku ne a ciki ku ne a waje ku ne a sama ku ne a ƙasa ku ne a duniya ku ne a kiyama ku ne a kusa ku ne a nesa ku ne a fili ku ne a boye salamu alaikum ya annabi Muhammad
salamu alaiki yar annabi Muhammadu ku kuka ce ku aka ce in kuka ce an ce yadda kuka ce haka aka ce sai ya dada ma ki ce sai ya dada ma ki ce sai ya dada ma ki ce madalla da ke madalla da mahaifinki madalla da ke madalla da mahaifiyarki madalla da ke madalla da angonki madalla da ke madalla da yayayenki madalla da ke madalla da jikokinki madalla da ke madalla da nasabarki madalla da samun kai a mutanen madalla da samun kai a mutanen salamu alaiki sayyada Fatima Zahra salamu alaiki yar annabi Muhammadu salamu alaiki zikar Aminatu salamu alaiki zikar Abdu yar Abdu babar Abdu yar Abdu matar Abdu yar Abdu kakar Abdu yar Abdu mai gidan Abdu yar Abdu gatan Abdu yar Abdu sirrin Abdu yar Abdu aikin Abdu yar Abdu gatan Abdu yar Abdu alfarin Abdu yar Abdu wanan Abdu yar Abdu wanan Abdu yar Abdu aikin Abdu yar Abdu neman Abdu yar Abdu samun Abdu yar Abdu mai karbar Abdu yar Abdu mai bawa Abdu yar Abdu mai kai Abdu yar Abdu mai daga Abdu yar Abdu mai bawa Abdu yar Abdu mai karawa Abdu yar Abdu mai shigar da Abdu yar Abdu mai nuna Abdu yar Abdu mai kai Abdu yar Abdu mai kaunar da Abdu yar Abdu mai bawa Abdu Sayyida Sayyida ko kuke raba komai nana yau gidanki na zo zan zauna kuma na zo da mazubina Fatima cika mai nima Allah kar ka kunyata ni na fake da babar Husaini bawa ne ni mai kauni Allah dan girman Fatima Allah dan makaman Fatima Allah dan sunan Fatima dan tajallin sunan Fatima dan tajallin sunan Fatima Sayyida Allah suka shirme ga su da wasu ne muke dan sassu su faɗo matsatsan sassu ya riga da kuruku ya riga ban goshi bambari ta manzanmu kana faɗo mabanda ta karfi bismillah ramu mai kame bayin da kafa su ta zame Allah karka sani yau shirme da dan amincewa kuma zanta ya wuce kowa a matsayi yana saman kowa babar na da kishiyoyinta dan uwanta maza da mamata da sahabban nan macancanta a gaisuwar ashe wuce jani da dan uwansa jilani da barhama gausa zamani a samu da mai gidana mai wanke mai idona sharifu sunusi maulana assalamu alaiki nana yar nan ta dan amina wanzo na ba amuna yar sarkin annabawa nana ya ahalin nabuwa rahamar ku ta game kowa ɗaye fitattu mai uwa shugaban halittu mai uwa na Khadijatu
yar annabi a gaishe ki sannan tsadar lahira Fatima. Ya Rabbana Allah sarki na da kai na fara, yabo ne yau na shirya ga mai hasken jikin nura, mai sirrikan sirri Fatima a gaida ke Zara. Jama'a ta na ɗebo domin mu gaishe ki, sarkin sarakai Allah ka yi daɗin aminci ga sarkin annabawa, jagoran da ya zo da adalci, mai gaskiya ma'aiki manzan da ya rushe kafirci, sai da shi ne ake samun Allah cikin sauki. Ya sayi da Fatima gaba ko mai yawan nema, mai sanya samu shiga a wajen hukumarsa alfarma, komai ake samu sayida a gidan ake nema. Duga munan mun taho sayida mun zo mu gaishe ku, kar ku bar mu da kanmu duk juyi na zamani, a ba mu kulawa sayida kada shaitani ya ruɗe ni, a daɗa mini ikilasi cikin harkar dan sayyidul kauni. Ba iyawa zan yi sai kun sanya hannunku. Sannan lahira Fatima, haskenki ya Fatima. Assalamu alaikum ya Fatima, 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 Fatima. Ya Sayyida. Assalamu alaikum ya Sayyida, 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 Sayyida. Ya Shakira. Assalamu alaikum ya Shakira, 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 Shakira. Ya Dahira. Assalamu alaikum ya Dahira, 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 Dahira. Sayyida yar annabi Muhammadu, Allah nasa annabin Allah nasu, duniyar tasu lahirar mata su, kowa ya zo su ya rabu, an gane ko ba a gane ba, sun bayar a duniya sun bayar a kiyama, sun suturta na da. Sayyida Azhara Sayyida yar annabi Muhammadu, Sayyida Azhara Azhara Sayyida Sayyida aya Fatima. Sayyida Sayyida Azhara Nana Nana Bismillah Allah sarki, na yi da bai sake yin aiki, baituka ne zama mai sarki. Ya Allah ka ƙara salati ga wanda kayansa ba sa datti, ga wanda kayansa ba sa datti, shi ya fi kowa daɗin sauti, mai girma baban fadi. As-salatin asama na yi, jikoki a sa yayaye, da sahabba ya sa su baye, su suka zanto gare mu iyaye. Ya
ya faɗi ma salamu alaiki alawiya alawiya salamu alaiki shamsiya salamu alaiki faradiya salamu alaiki yar annabi yau ga bayinki yar annabi yau ga ƴaƴanki da ne a cikin ƴaƴanki wanda ya narke a cikin sanku wanda ya ƙare a cikin sanku ba mu da aiki sai aikin ku ba mu da zance sai zancen ku buri na saduwa da ku alfarma ita ce yadon ku yana na faɗi ma a zahara yana na faɗi ma a zahara mai asali yar mai asali jikar mai asali faɗi ma zahara annan faɗi ma ita sirri yar babban gidana na faɗi maki mana lamuni bismillah Allah ubangiji sunanka nake kira kai kake ban dama ubangiji ka daɗa mun basira ka amincin Allah ne gidan da ake wani lamuni na faɗi ma jin kawo ki da ku Allah mabuwayi ya mahalicin komai Allah mabuwayi ya mahalicin komai ga bashin rarraunan nan wanda bai da sanin komai Allah mu dan ilimai ka sa a ciki ka ban ilimin zahiri Allah ka ban ilimin baɗini ka ƙara mun kwadayi Allah ka saka da nai rauni Allah ka gyara ni a musan kar masu duniya da kiyama Saida sunan sarki ubangiji mai girma sarki makaɗaici mai duniya da kiyama mai kudu da arewa mai gabas mai yamma rabbanin ka salati ga tabin al'umma mai kyawun suna mai farkon suna ma assalamu alaikum mai girma fatima yana da batula yana na batula yana na batula har amsar sai ma da gidan sa azima gidan sa azima a nan na rabe ne ma ko kuke raba komai ko kuke raba komai wayo ko kuke raba komai ko kuke raba komai a duniya da kiyama gaishe ki nake na faɗa Saida Az-Zahra'u na fara da sunanka mai sama rabbaka da salati ga abban su fadama matansa da ƴaƴaye har da fadama Allah da sahabbai aya roƙonka nake jalla mai sama Allah ka tsare mu ya sharrin al'umma yabo zarrina ma wacce ake nema salamu alaiki yana na fadima amsa mana yana na fadima ko kuke raba komai yana na fadima idan kun bayar ta bayi fadima haka kun karbe ta karbe fadima idan kun tura haya idan kun tura an ɗora fadima haka kun sauki an sauka fadima to idan kun kare an kare fadima idan kun bayar ta bayi maimaita mana yana na fadima maimaita mana yana na fadima ko mai sayyidina rasulallah rabbana salatinka idan ka shiga zamanka walla ka bashi yardar ka Muhammadin Rasulullah
assalamu alaika mai madina mai maka na su bashir masoyanka mun yi so rasulallah shugaban annabawa kai na fara sanya ya mai kyauta gami da karawa ya wanzan da baya karewa Allah ka ban hasken da bai nisashewa baitoci dai na yan rubutawa Allah ka bai iko na dinga rirawa ina rira haya ina rira su dinga gamsarwa a ji so su babu kosawa kai ban haka dan uban gidan kowa salamu alaika annabun kowa gani nan a gaban ka sitirarin kowa ai na kas annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama ba kai ba abin yabo da gaidawa silan gashin kana kowa ya bi ya bayi kan kowa sannu gwanin Allah haya annabi ba kai ba abin yabo da gaidawa Muhammadun wani barka na kowa ya bi ya bayi kan kowa ba kai ba balaraban larabawa zuban ya tsaka haya ya bi ya bayi kan kowa sannu gwanin Allah annabi na barka kalau annabun kowa sharu ne na gidanka annabun kowa sa'in yi tafiyar da babu mawu a cikin kabin yabo da gaida annabi na rabi da kai masu da baban su fatima wallahi na rabi da kai annabi na rabi da kai haya wallahi na fi san ka da kowa Muhammad Rasulullah ni wallahi na fi san ka da kowa Muhammad Rasulullah salli ala al-mawda rabbi salli ala al-mawda annabi Muhammadu manzon Allah manzon Allah salli ala al-mawda mai hanawa mai bayarwa mai dagawa mai saukewa kai na fara sawowa a yaban sayyidil bashar tira da abincin nan gajen kawa ma'aikin nan mata da sahabban nan da ƴaƴan allafakuta salama alaika awwalu salama alaika ajiru salama alaika zahiru salama alaika batinu salama alaika bashiru salama alaika naziru salama alaika jamilu salama alaika rasul mai sallah da masalla kai ne a farkon maka rabba a mashi ziyarata wacce kai wa rasulallah salati rahamani karama sahibul husni mai sallah mai qur'ani muhammadin rasulallah sallama nake ya limani asam
ya limani a sama mai farkon suna ma Muhammadin Rasulallah labbaika mai dutsen Uhudu mai gidan annabi Uhudu annabi badan zuhudu ya cikakken balarabe mai mayafi mai zobe sarki masanin gobe ya mai kyakkyawan mayafi sarki mai lantsatsen mayafi sarki mai kyakkyawan mayafi kai na sa Allah tabara kai ne ka cire lalura na ta alfarmar su zahara yar mai kyakkyawan mayafi Allah ka dado amai ga sarki mai karamci mai fadda mutum daga kunci annabi mai babban mayafi assalamu alaika najibu kai kadai ne ba ka da aibu ta ko'ina da wayar ka ba ya mai koraya manzan Allah sharu ne manzan Allah sharu ne ka san na baki da kai ne wallahi tanadi na kai ne annabi ya sallallahu alaika mai toya zakata ga zuciyar sharubawanka fakirin bawa mai tsananin neman rahamarka roƙonka nake dan girman baban su mu'azzam ya salati Allah ga taskira sirrin zatinka guda ɗaya tilo cikakke tsagwaron bawanka girma daga girma sallallahu alaika kalilil a'azam wal habibul akram خليل الأعظم والحبيب هيا وزق الله kai kadai muke nema kai kadai muke nema Allah ba kai kadai muke nema kai kadai muke nema ya ji ya dawo gari bai waye ba ya ga Allah kiri sanya jadi ba annabi ya hau ya sako gari bai waye ba ya ga Allah kiri mai kujera ya baban su Fatima haya sarki mai kujera ya baban su Fatima Abdul Wahab Abdul Majid Abdul Latif
labbaika ya abdul wahhab annabu mai kyauta da aljanna sunanka ne farko ilahi sarkin da ya yi jasadi da ruhi Allah ka daɗe musammani annabu mai kyauta da aljanna ƙara salati ƙara kakaki ga gwandarin zaɗi cikakke haske mai haska haske annabu mai kyauta da aljanna assalamu alaika hashim dan hashim irin banu hashim ya kakan banu hashim ko kuke sadaka da aljanna dan bane dajjal baba ko jikanka ne da dan ko wanda ya bar zaki ya bar mai ko na fi san baban sunana ya mai nasaba da banu kuzari bayayi dukkan bala'i mai maganin duka mai shafa'i annabu mai kyauta da aljanna dan atika mai kyau da shirya ana gaban su ce kowa sai ya yi ma jikan ka abu kai kasan annabu kai kasan annabu kai kasan wallahi kai kasan wallahi kai kasan kai Allah yake kada da kansa ma yake shela ga mai baya wani jikan abu da munani wani a cikin sanyi da zafi wani mai sabon mayafi wani mai yaba dan bano maka zo ni sarki ne a annabawa shi fa karshe ne tun kafin aike fitacce ne kai na rike dan adana ne na san Allah zai gwada ni a duniya zai jarrabi da ya bada ya baban suna dangi da makwabta sun guje abokanai wasu sun zane ka yi mana sutura saye da kauli tsari mana kowa a raina Allah shafi mana halitta Allah shafi mana halitta Allah koyi mana halitta a shafa maza a shafa manya a shafa na nesa a shafa masoya Allah shafe mana halitta inda yana gadon muni da kyanta kan zamo daya Allah ka madaro tamani Allah ka babba makani agwagwa aiki zallin iradi Allah ya girman suna kullum wadda gayi nake fashi Abdul Wahhab Abdul Majid Abdul Latif Shakuru Abdul Ganiyu Abdul Azizu Abdul Azizu Abdul Shakuru Abdul Rakubu kullum wadda kai nake fake sallallahu alaihi wasallam ya rafi tuba muke manzon Allah tuba muke annabi Muhammad a karbe mu ba da mu ba salamu alayka annabi Muhammad kai dai
kai din dai kai ne dai madalla da samun kai a mutanen madalla da samun kai a mutanen sarari mara tamka sarari mara iyaka tafki mara tamka zauna daidai dan abu sha zaman ka huta manzon Allah salamu alaikum mai son girma babba mai zaman alfarma babba mai kyauta mai girma salamu alaikum shugaban al'umma annabi gwanin alfarma mai rabon alfarma a duniya da kiyama salamu alaikum yan masu mutunci dan abu sarkin karamci dan aminatu sarkin halacci salamu alaikum wanda ya zo da adalci ya wanda ya kawo da zalunci sanadin ka kowa ya sami yanci salamu alaikum rajiyar Allah salamu alaikum sirrin Allah salamu alaikum bankin Allah salamu alaikum bawan Allah cikin bayin Allah salamu alaikum annabin Allah cikin annabawan Allah salamu alaikum jakadan Allah cikin jakadun Allah salamu alaikum bi Allah ya wanda rashin girma ya rabu ya wanda rashin ceto ya yanzu ya wanda rashin alfarma ta samu ya wanda ceto yake neman cetonsa ya wanda arziki yake neman arziki a gurinsa ya wanda taimako yake neman taimako a wajensa ya wanda alfarma take neman alfarma a wajensa ya wanda tsira yake neman tsira daga gare shi ya wanda babu wani annabi bayan shi ya wanda shi ne mai alfarmar da babu kamar shi ya wanda shi ne bawan da babu kamar shi ya wanda shi ne bayan shi babu wani shi ana takaitawa kuma za a yi ana takaitawa kuma za a yi daga kai zance ya kare dan kai a gurin Allah dan yarka manzon Allah dan Hassan da Hussein dan sakin Allah wallahi ba mu san babu a gurin ka ya Rasulullahi wallahi ba mu san babu a gurin ka ya Rasulullahi kai wa iyaye kai wa yayaye kai wa mataye kai wa mazajensu kai wa almajirai kai wa malamansu kai a duniya kai a kiyama salamu alaikum wa larabe ba murashin annabi kuma mursali sanni sashe annabi kuma mursali sanni sashe gatan duniya arzikin kiyama nan ba murashin kai ne a farko kai ne a tsakiya kuma kai ne a ƙarshe farkon sama ƙarshen aika asalin kowane tushe ko ina an toshe kai kai ne karage kai ne mashigar kuma kai ne mai shigarwa kai ne mabudin kuma kai ne mai budewa kai ne mai karba kuma kai ne mai bayarwa wallahi sai da kai ubangiran kyawawa ake karba ake yarjewa habiballahi mahbuballahi khalilullahi kalimullahi kalamullahi ruhullahi habibullahi mahbuballahi habiballahi mahbuballahi salamu alayka jarimi mai sarwa masoya rashin lamarin ka ne yake hana wa hayya in kai lamari an gama jagoran shirya salamu alayka baban fadimatin zaharau salamu alayka baban zaharau salamu alayka mai gidan kula fawo salamu alayka mai gidan kula fawo salamu alayka kakan shira fawo ban alfarma mai alfarma dan masu alfarma uban masu alfarma mai girma dan masu girma uban masu girma kakan masu girma mai alfarma dan masu annabi Muhammad kullum da kai nake baki kullum da kai nake baki duniya ta ka lahira ta ka yadda ka so haka ake yi maka ba abin da ake ba sa hannunka salamu alaika annabi Muhammad ya rasulullahi ka yi mana mun sani wallahi ya rasulullahi ka yi mana sutura mun sani mun gode masa ka yi mana alfarma mun sani wallahi ya rasulullahi ka tsare mun sani wallahi mun gode masa ka ba mu mun karba mu gode muna godiya muna karawa salamu alaikum wani kyauta salamu alaikum wani kyauta waye
sama a farko ko a ƙarshe a ciki ko a waje Allah ma da kai nake fakewa kullum da kai muke fakewa ya rasulullahi ya rasulullahi kullum da kai muke fakewa annabi lawali fatil katil kafin kai baba kowa ba bayan kai annabi kullum da kai muke fakewa sayan yin kyakkyawar cikawa ya sarkin annabawa ya sitirar annabawa ya gata annabawa sakamakocin ka kullum da kai nake fakewa bayan yin kyakkyawar cikawa ya sarkin annabawa sakamakocin ka aljanna Allah ya maimaita mana Malam Umar ya haɗe wannan majalisi na goron sallah Allah ya karba Allah ya sa albarka Allah ya maimaita mana in Allah ya kai mu gobe Malam Abdullahi Sirrul Fatahi zai gabatar da nasu majalisin anan ana gayyata